fatan alkhairi. To ya kamata ka gaya mana wace ce lamba ta ɗaya. Lamba ta ɗaya wanda ya ci a zuciya na. Gaskiya mutumin da ya fara nuna mun karatun alkurani. Shi ne fara sanin komai kafin boko ma yi nisa kaina. Wannan ban ta umanta da shi, ina fatan wannan malami nawa. Dukan sauran malaman mu Allah uban ya ɗaukaka su. Amin. To godiya muke Sani baban Sani da naka gudunmawar a cikin shirin taɓa kalashe a wannan dare. Assalamu alaikum. To bari mu sadaukar da wannan kaɗan. Bani da aiki sai naki, a koda yaushe tunaninki, da na yi kwance mafarkinki. Namto barkanmu da dawowa, ya ce ba shi da wani aiki sai tunaninta. Alo. Hello, ina wuni. Na'am, lafiya, da wa muke magana? Mallam Shaibu Dangwani. Shaibu Dangwani daga ina? Daga Feta. Na'am. To kana jin mu? Lafiya lau. To wace ce lamba ta ɗaya? Ai, ina muku dai fatan alheri ku tashi lafiya. To godiya muke. Abin sirri ne. Alo. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Me kira na karshe. Tuniyo dai ka dai shigo, ina ga baya garin nan nasu, kasan garin nan nasu sai a hankali. Yau na shigo layi mun samu matsala na network, amma yau na dawo a me kira na karshe na da kaurin rigan sanyi na. To ai ba ka tika kana tani na a kiran na karshe ba, to yau na shigo. Wancan ya wuce ka ai yau ka shigo ba. Matan na to ai ba ta rasa miji. Na'am, to yanzu ka gaya mana wace ce lamba ta ɗaya, in ya so sai mu zo mu ci gaba da wannan zancen. To halin gaskiya kamar yadda halin gaskiya don lamba ta ɗaya gaskiya babu kamar malamin mutum. Na'am. Domin mutum yana ainihin abin nan ba ya faɗi a ce mutum jaki. Gaskiya. Amma kan halin gaskiya sanadiyyar haka ne mutum ya san komai, har muka samu damar da zamu gane wani lamba ne wanda zamu kira ku. Lamba ne gaskiya. Ababe da dama ta hannun malami aka fara. Na'am. A zero yake zuwa. Gaskiya ne. To Faruk ka gane masu ta faɗin wai malami nan ba. Ni fa ina mai tabbatar maka da cewar ni a ra'ayi na fa ina ganin kaman kusan iyaye su ne malaman farko fa. Kwarai. Iyaye su ne malaman. Domin tarbiya shi ne komai. Wani za ga da ilimin amma fa babu mu'amala. Kwarai. To ga ina ga kira na ƙarshe ko? Ayya mun rasa wannan. Duk da dai haka za mu ba da dama kira na ƙarshe ko waye mai nasara? Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, a gurguje kai ne mai kira na ƙarshe. Barkan ku da ake, sunana Salisu daga Kayi. Salisu daga Kayi, barka da shigowa. Wallahi wannan shiri na ku yana da kyau kuma ina muku fatan alkhairi. Na'am. To muna godiya. Lamba magana lamba ta ɗaya, duk malamin da ya koya maka ba su ni ara alu ala hakuri ai shine ba za ka taɓa mantawa da Ya tuna mun da Ba su mi ara. Alai da la hakuri. Alai la mi da na gode. A to Faruk kai ma ko ne ka tanta Eh ba. wana alif lam ra min da ya karami ya sabi har to na san mun kai. To na gege. To godiya muke, kuma kai ne mai kira na ƙarshe a cikin wannan shiri. Amma fa kafin mu wuce zan sadaukar ga lamba ɗaya na. Da biyar sarakai, kin ce ba ruwa, na zama tamkar da ruwa. Shakuwa ta kai shakuwa ko da ba mu tare muna ganin juna. cewa mu ma muna ba ku namu mafarkin, kuma muna mafarkin ku a kowane lokaci domin kuna taimakawa wajen ganin kowane shiri ya zo a daidai yadda ya kamata.
a cikin gidan wannan rediyo mai albarka kuma ga masu sauraron mu na ta tururuwan kira har yanzu. To godiya ta musamman a gare ku kuma muna ba ku haƙurin cewar ba ku ji mu akan lokaci ba, kuma wanda suke ta kira mun kai ƙarshen shirin kenan, ku yi haƙuri. In Allah ya so da mako mai zuwa za mu sake haɗewa da ku. To ni ma na sadaukar da wannan zuwa ga lamba ɗaya. Lamba ɗaya tana nan tana jina, lamba ɗaya ita ce lamba ɗaya, lamba ɗaya, lamba ɗaya, lamba ɗaya. Shakuwa ta kai shakuwa ko da ba mu tare muna ganin juna. Kai zan yi wa kalamina, kai zan bai wa makamina, an goma kullai na kare. Yeah, thank you very much. That was TABA KALASHE with Kabiru on behalf of Kabir Yusuf Al Farouqi presented TABA KALASHE of today, 28th of the month of January 2022. And some interesting program TABA KALASHE will come your way next week same time, exclusively to Crystal Radio 91.3 FM Minna. Well, listeners, on behalf of the entire night shift crew, I demand Muhammad, thanking you for staying with us from the beginning of today's transmission to this end, and urging you at the same time to be with us tomorrow at 5:30 for another lineup of our programs. Don't touch the dial. Crystal Radio 91.3 always. A good night and do have a restful night.